So ya saka ni a cikin wani hali, so ya sa ni tunanin da ba dalili. So mai sarkakiya ko ina yana kafe, so mai hasaniya, so mai kwaramniya. Na tashi ban koyi so ba kullum shine yake koyar da ni, ya kunshi ilimin muka da dama, darasin fili da bani. Kana tashi baya ta kai in ka matsa yi maka lahani, ka so mutum kana gani so ya saye ta maka kwarjini. Kowace cuta a duniya Allah ya yi mata magani, cuta irin ta so da masoyi za ta warkewa. Farin cikin su baya zuwa bakin cikin sa idan da shi, misalin ruwa bai haduwa da wuta ko da makamashi. Idan kana walwala a so za ka yi ta nishadi da murmushi, a tirren so da yadira duka sai ya kawar da shi. In so ya shiga zuciya san ba sai rabuwa, sai numfashi ya tsaya ma'ana arziki mutuwa. Bana ta shi sai in ji ya da baibai, kamar hanta da jini zuci da su suka gauraye. Idan mutum yana tafiya bayan sa so ne yake bi, a sanni yake shiga baya fita kuma kai tsaye. Kusan da so da rayuwa da zuci sun zama abu daya. Da ida ba za ka gan shi ba, ba za ka iya jin sautinsa ba, a kwakwalwa bai zaune ba, ba sassauci gare shi ba, ba duka daɗi gare shi ba, ba kuma ɗaci dukan shi ba. Misa baki ya bar zuba, misa raunin gaba-gaba, so mai kwaram